Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Gabar ƙauye, na gaba kuma bakin iyaka, sannan da akwai mazaje sai kuma baƙo. Mu je zuwa Mega maji ƙarfi domin samun waɗannan shahararrun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka saukar a wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP. Da nake muku tallansa a koda yaushe, nake muku bayaninsa koda yaushe. Lalle kana son samun fina-finan Indian Hausa kala-kala daga kuma kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa, to ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP, domin yanzu ba a samun fina-finan Indian Hausa akan YouTube ko akan Vidmeet. Lalle idan kana son shiga tsarin, ga number da zaka dauka nan, ka mana magana akan WhatsApp ka ce kai ma kana son shiga group din nan na Indian Hausa. Za a karbi kuɗin ka sannan a saka number ka a cikin wannan tsarin, ka fara downloading na duk wani film da kake so. Ba wai iya na kamfanin Mega ba, Alligator, Sultan Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwa da kasan suna fassara fina-finan Indian Hausa a ranar da aka sake su ko guda nawa ne, kuma daga duk kamfanin da ya fassara zaka samu an zuba a group din barkatai, sai wanda kake so zaka na zaba kana saukarwa a wayanka ko kuma ka kalla a cikin group din ka bashi guri idan baka buƙatar ka saukar. Lalle wannan sauki ya same ku, ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan dama ce ga duk ma'abocin kallon fina-finan Indian Hausa. Za ka iya saukewa kuma ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma, a maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci akan YouTube ko kuma akan Vidmeet kana neman Indian Hausa baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallace da kuma tsofaffin fina-finai na da. So kar ka damu gaskiya, ka ɗauki namba ɗaya da kake gani akan wannan bidiyo, kawai ka mana magana akan WhatsApp, za a tura maka 'yan tsarika, ka biya kuɗinka sannan a sa namban ka a ciki, ka fara suburbuɗe fina-finan Indian Hausa.